Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku canja maganar da take kan bidiyo kamar dai wannan bidiyon. Da ce zan yi shugabancin ƙasa na kwana ɗaya kawai da an ga abun mamaki me za ka iya, domin duk wani shugaba da ya taɓa yi aikina na farko zan kamo shi in daddatsa shi in mai bayani ina ya kai dukiyar al'umma. Lallai za a yi tantirin madajin shugaba, domin kuwa sai na saita sahun duk wani madaji. Wannan bidiyon da kuka kalla ainihin maganar ba ita ce akan wannan bidiyon ba. Wato idan kun lura za ku ga wannan maganar ba ita ce akan wannan bidiyon ba, an riga da an sauya maganar. Da haka wannan bidiyon ko ka tsaya kalle tun daga farko har ƙarshe zan nuna muku kuma yadda ku haɗa irin wannan abin ta hanyar amfani da AI, wato wanda ake cewa AI Labs Video. Idan ba ku manta ba a baya kuma mun yi muku na hoto inda za ku ɗora hoto magana tunda hoton zai dinga motsi kamar ainihin wannan maganar yake, wanda zai iya zama kamar bidiyo. To wannan kuma bidiyo ne za a sauya mara magana. Idan akwai magana akan bidiyon za a cire a ɗora duk maganar da ake so. Da haka kai tsaye za mu shiga cikin wannan bidiyo. Kafin mu shiga cikin bidiyon, idan a YouTube kake kallon mu ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan a Facebook ne ka yi liking kuma ka yi follow sannan ka yi sharing. Haka zalika idan a sauran wajajen ne ka yi wato following sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Kai tsaye abu na farko da an fara yi za mu shiga Google Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma za su shiga App Store ne, sai a yi searching application mai suna Dream. Dream za ku rubuta kamar yadda ake gani. Bayan kun rubuta za ku ga ya fito Dream app ko Dream ko wanne ne a ciki za ku iya taɓa. To wannan da kuke gani shine application Dream. Gashi nan AI video generator Dream kawai bayan kun gama installing sai a buɗe shi. Bacin an buɗe kamar yadda kuke gani zai kawo muku ciki kamar yadda kuke gani. To shi ma a cikin sa ana wato haɗa abubuwa daban-daban wanda ga su nan akwai avatar emotion, akwai image to video, akwai text to video, sannan akwai AI filter, akwai enhance, akwai news da sauran abubuwan. To amma yanzu abin da zamu yi a cikin sa shine wato video lip sync. Wato shine mu ɗora bidiyo kuma mu sauya masa maganar da take kan wannan bidiyon. Haka zalika akwai na hoto wanda shi ma da wannan application za ku yi sauran abubuwa ma duk ga su nan. Sai ka danna wannan wuri kamar yadda kake ga, to daga nan zai buɗo maka wannan wuri. To abu na farko da aka fara yi za ka shiga inda aka rubuta avatar sai ka danna kamar haka. Bacin ka danna zai kawo ka wannan wuri kamar yadda kake ga, kawai sai ka danna continue. Daga continue daga nan zai buɗe maka wato bidiyon da suke kan wayoyinka. Da haka sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka sauya masa wato magana, ka ɗora masa wata maganar. Da haka yanzu za mu nemo bidiyon da muke so mu yi amfani da shi. Misali mun ɗauki wannan bidiyo, amma ka sani kada bidiyon ya wuce sakan 30, wato daga sakan 30 ne abin da ya ƙasa. Sauran kuma idan kana buƙata sai dai in kai upgrading, wato kamar yadda account ɗin zuwa pro ko mu ce sakan 60 shine. So za ka danna confirm. Bayan ka danna ka zaɓi bidiyon kuma ka danna confirm, daga nan sai ka jira za ta gama wannan loading ɗin. Idan ya gama bidiyon zai hau wato wajen da za ka fara yi masa wannan aiki. Saboda haka za mu jira wannan bidiyo ya gama hawa. Shi ne bidiyon da muka ɗora. Wannan shine bidiyon da muka ɗauko. Yanzu muna so za mu canja masa wato wannan maganar da yake yi ne, wanda wannan shine ainihin maganar kamar yadda kuke ji. To domin sauyawa za ku shiga nan inda aka rubuta add script to continue, sai mu danna wurin kamar haka. Bacin mun danna, to hanya ta farko za ka iya rubutu ya zama magana yana faɗar wannan rubutun da ka rubuta. Hanya na biyu za ka yi import, wato ka ɗora wani audio ɗin da kake so domin yi maganar. Hanya ta uku shine za ka iya wato recording, kana magana da bakinka ta yadda ta hau kan wannan bidiyon. Kaga kenan za ka iya ɗora magana ko ka fassara bidiyo da sauransu. Hanya ta uku shi kuma za ka iya search na wani music ɗin haka. So hanya ta farko ko wance ta biyu ita za mu yi amfani da ita. Za mu danna import ne. A nan import ɗin to furan album ɗin shine za mu shiga abubuwan da suke kan wayarka, bidiyon da suke kan wayarka. Yawa yanzu gashi mun shigo, saboda haka za mu zaɓi bidiyon da muke so mu ɗora shi a kai. Yawa za mu samu bidiyon da muke so mu zama da shi. Yawa bari mu yi amfani da wannan. To mun zaɓe shi, saboda haka yanzu gashi nan bidiyon ya hau nan wurin. Idan muna so za mu iya play ɗinsa. Yanzu har ya zama bidiyo ne amma har ya riga da ya zama wato audio. Za mu iya play ɗinsa in muna so, ko kuma kai tsaye mu danna confirm kamar haka. To yanzu haka
abin mu gashi nan bidiyon da muka zama da shi voice zai hau kan wannan magana. Idan muna so mu iya play domin gujewa haka ainihin maganar kenan, to kai tsaye sai mu danna animate kamar yadda kuke ga. To idan muka danna daga nan sai mu jira ya kammala, wato confirm. Bayan yayi confirm daga nan sai mu wuce mataki na gaba. Yawwa, wannan shine ainihin result ɗin da muka samu a bisa wannan aiki da muka yi na canja magana, ko na canjawa bidiyo magana. So da haka yanzu haka zamu yi play din sa domin ku ji abin da muka yi. Duk aikin da ka kware akai kar ka taɓa yin shi kyauta. Duk abin da baka san shi ba kar ka taɓa afka masa. Mu karɓi kuɗi kan me? Duk aikin da ka kware akai kar ka taɓa yin shi kyauta. Duk abin da baka san shi ba kar ka taɓa afka masa. Yawa, ina fatan dai yanzu kun ga sakamakon abin da muka samu. Wato ainihin maganar ba wannan bace kamar inda mun nuna muku ainihin maganar, sannan kuma muka ɗora masa wannan maganar. To da wani application ake hada irin waɗannan bidiyoyin, wanda wannan ma content ne mai zaman kansa. Da haka yanzu abu na gaba, idan kana so za ka iya posting ɗinsa ko kuma kai share, sannan ko kai save ɗinsa. Sannan wannan watermark ne za ka iya cire shi, so amma cire shi ba zai yi ba sai ka biya kuɗi, wato ka biya pro ɗin shi application ɗin nan, don da ka samu damar yin abubuwa daban-daban a kyauta. Amma har yanzu duk abubuwan da aka yi dole sai kaga da wannan watermark ɗin. Sai dai ko bayan idan ka yi downloading, tunda akwai sauran hanyoyi da ake cire watermark, sai ka iya zuwa ka cire da su. Da haka yanzu kai tsaye za mu danna save kamar yadda kuke ga. Bayan mun danna save, to daga nan za ta gama wannan loading ɗin, shikenan mun yi save. Shikenan mun yi wato save. Za mu iya duba kan wato wayar mu domin mu yi amfani da abin da muka yi aikin. Da haka yanzu zan fito gallery na wayar mu domin mu ga abin da muka yi. Na shi ishi kyauta. Duk aikin da ka kware akai kar ka taɓa ishi kyauta. Duk abin da baka san shi ba kar ka taɓa afka masa. Mu karɓi kuɗi kan me? Yawa, da fatan an fahimta. Wannan shine yanda ake canjawa bidiyo magana. Da haka ai sharing domin wasu masu amfana. Mun gode. Duk aikin da ka kware akai kar ka taɓa yin shi kyauta. Duk abin da baka san shi ba kar ka taɓa afka masa. Mu karɓi kuɗi kan me? Da ce zan yi shugabancin ƙasa na kwana ɗaya kawai, da an ga abin mamaki. Me za ka iya? Domin duk wani shugaba da ya taɓa yi, aikina na farko zan kamo shi in daddatsa shi, in mai bayani ina ya kai dukiyar al'umma. Lallai za a yi tantirin marajin shugaba, domin kuwa sai na saita sahun duk wani maraji.